haƙuri magani hikar mahasadu. Zamba da gane karshe a mahabudu. Mene muka haune kan tsari kawai akwai dandali. Manomi shi zai je shuka, inda akan ki ne ba na tunanin in je shirka. Zuciya kin razana cikin dakin zamto adala. Arabi na farko na sanyo Allah na gwani daya, shi ne masanin komai akan muke ba mu kariya. Sane shafa'i har ba wuturi kanka ne gabai daya, idan a san ka ni na yo kam da katar ka zamo kike da ba manyan mulki, kalbi sona naki na cike da mamaki.